Allah za mu da kuma kauka da mai dambe na ji ba wani guje faɗuwa da ya ce to wani da ta mai da farko between who is the best among the two. So I decided to place a sum of 500 naira, 500,000 to find the winner. Ladies and gentlemen, Algali, Chiniki Ahana, Sarki Delpon Chindo, the Sarki Ali Bello, the examination of the fighting between the two mighty, two little experience. Kowa ya san waye Delpon Chindo, kowa ya san waye ne Ali Bello. La ilaha illallah. Jama'a an fara, yau sarki mai tuta uku zai haɗu da sarki mai tuta biyu yau ba. Kowa ya san kowa, kowa ya san kowa, kowa ya san kowa. Ali ya san garkuwa, garkuwa ya san Ali, Ali ya san garkuwa, garkuwa ya san Ali, Ali ya san garkuwa. Kai sarki, kai sarki, kai sarki yau ba, yau ba lai, kai sarki abuga, kai abuga, kai abuga, kai abuga, kai abuga mu koma ni, kada abuga, kada abuga mu koma ni. Duk uban da ya sake kaɗo mana wane ne ka gane shi, duk uban da ya sake kaɗo mana ku ci wane in iska ko in ka gane mana. To jama'a, ainihin tuka na tashi hankali, sarki na biyu, sarki na uku, Delpon Chindo, sarki na ɗaya, sarki na biyu, sarki na uku, Ali Kanin Bello. Kowa sarki ne, kowa babba ne, don haka yau babu ceto, babu galihu. Wannan dambe an saba tafka santar garkuwa ya san Ali, Ali ya san garkuwa, kada kowa ya natsu an ba mu misali na minti biyu rabayi minti uku ne ka diba lokaci za a yi turmi uku in an yi minti uku ta tsaye da dambe a sharuwa. A ƙarya haka yi wannan na gaya muku wallahi sarki ya san garkuwa ya san sarki, Ali ya san shi, shi ma ya san shi. Yau ba yau gidan da ya shi gurma da sun yi shi, arewa ma sun yi shi. Ni ɗaya ka magana don ni a shege kai malam wallahi ina take wa kai ƙarya kake wallahi ina take dan da ake wallahi dan da ake garkuwa ya san shi, garkuwa ya san shi, garkuwa ya san shi, garkuwa ya san shi, shi ma ya san garkuwa. Jama'a dan da ake garkuwa kai garkuwa yau ba sarki mai tuta
Oh, Jen's ice cream. It's not just ice cream, it's an experience. It's tasty, creamy, mouth-filling, and yummy. Every scoop is a burst of joy that melts your worries away. Made with healthy ingredients, produced in a hygienic environment, and sealed in stunning premium packaging. You know you are in for a treat. Backed by top quality staff and world-class quality control. Jen's ice cream is all about flavor, freshness, and fun you can trust. Available at ShopRite and all major supermarkets across Nigeria. Scoop it, lick it, and love it. For more inquiries, you can reach us on +234 806 455 6558. Jen's ice cream, pure joy in every scoop. Second round ya hada sarki garkuwar cindo tsohon sarki da sabon sarki da ka kashe ya yi nisa shi kurbu da shi ma ya yi nisa to jama'a karka sarkar garkuwa ya san ali wannan dambe ne duk wanda ya yi wini babban sai in wanda ya sake cewa shi a babba idan a kare gobe muna da baki yan dambe maya guda hudu gobe muna da baki yan dambe maya guda hudu don haka yan dambe ya yi duro to wani ya alhamda yan dambe ya yi kisa ba shi an kare ba don haka gobe
taskan da bari yau za a yi dambe dama suna dambe ana wannan damben a Lagos ana yi ba wai sabon dambe ba ne ba sabon dambe ba ne Sadiq da kowa shi na dambe Sadiq da kowa suna dambe a Lagos ya shekara tsaye Lagos don haka ba sabon dambe ba ne ku abba ku gani ba a nan to yau akwai dambe na 500 da sarki garkon cindo da sarki alikanin bello kayawa wannan damben ina neman in yi wani jawabi guda biyu a kan damben alikanin bello da shi da to su duku kai an mai tafasara kai to a sha ruwa mana a sha ruwa a yi wasa ina ba ga umaru ba